السلام عليكم. Allah ɗan yi wannan ɗan yi wannan
Assalamu alaikum warahmatullah. Yau za mu nuna muku yadda ake editing bidiyo da wato kayan master kenan. So kamar da kuke gani za ku shiga cikin kayan master naku. Bayan kun shiga, ɗaya da ake da ko background a cikin kayan master shine za ka zo ka taɓa kan nan inda aka rubuta layer, sai ka ɗauko background ɗinka. So bayan ka ɗauko background za ka zo ka ja shi, ka ja. So bayan ka za ka zo ka taɓa layer. Ce hanya mafi sauƙi. Alaikum salam. Kwa gidan gaji. Gidan sarakuwa ta. Kai. Nan bayan Santa Adam.
Allah ya taimake ku ka duba mana mutane. Allah ya taimake ku ka duba mana mutane. شعب تقولها Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, yawwa ga abin da na manta in gaya muku bayan ka shiga Telegram ɗin. Za ka ga wannan pejin gashi nan. So ga link ɗin na tsakiya kana taɓa shi shine zai kai ka wancan pejin. Wanda zai kai ka kana scrolling down za ka ga $2 a ƙasa shi ka taɓa get $2 ɗin. Kana taɓa shi za ka ga account ɗinka ya fita sai ka ƙara login ɗin account ɗinka. Ka mai da username ɗinka da password. Kana login sai ka dawo cikin Telegram din kana dawo cikin Telegram din sai ka ga in ka ga wannan za ka ga wannan link din sai ka ƙara clicking a kansa. Kana clicking a kansa zai tura ka can gurin da ya fara tura ka na farko. Kana zuwa za ka yi scrolling down an kai ƙasa za ka ga $2 din kana dannawa so za ka ga sun baka $2. To kuma ga inda za ka rika karɓar 0.6 nan kullum za ka rika karɓar 0.6. Kaga ko baka yi referral din wani ba $5 dai za ka tara ta. Duk kwana ɗaya zuwa duk kwana biyu za ka tara dala ɗaya. Za ka tara dala ɗaya 1.2 kenan za ka tara. To kun ga da wuri za ka tara wannan abun. Yanzu ga road ɗinka in ka karɓi na jiya yau ka karɓa kaga ka tashi kusan $3 kenan. To gaskiya nan za a samu alkhairi da shi. In ka karɓi road ɗin jiya ka karɓi na yau kaga ya zama $1 ga $2 ɗin nan da za ka shiga Telegram ka samu. To kaga ka samu $3. To gaskiya yana da kyau samu to ka samu $3. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayya ƴan kwana ku yi haƙuri. Wallahi sai da kai magana ma aboki na sannan na fahimta ashe na yi joining din da link din ne da shi maganan da shi hotunan da nake. Ashe iya hotunan ne suka to ban da link din da yake a wani group ne postin ɗinsa. Sai na ce to bari an tura ƴan uwa da mu kowa ya amfana. Wannan shine link din. Ga link din nan na samu ku a ƙasa. Afwan da Allah ku yi haƙuri fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar inda kuka sani muke kawo abubuwan da za a samu alkhairi ta hanyar online business. To wannan wani sabon platform ne. Kullum kai registration. Kullum rana ta Allah kai registration za ka karbi 0.6 USDT. Kuma minimum withdraw ɗinsa $5 ne. 5 USDT ne. In ka kai 5 USDT to za ka cire. In kuma kana gaggawa nan za ka iya deposit na 20 USDT amma dai ba mu ba kowa shawarar ya yi deposit ba. Kowa ya bi ya cika ya yi registration za ka sa username, email, confirming password, za ka sa password za ka confirm password za ka danna sign up shikenan ka yi registration. In ka tashi sign up za ka shiga. Kana shiga sign up za ka yi registration ɗinka successfully kuma ba shi da wahalar registration. Kuma minimum withdraw $5 ne. In ka kai $5 za ka cire kayanka ba tare da ɓata lokaci ba. Shi sama yana da kyau kafin a yi yawa sosai muka kawo yawa da zaran ka danna link din zai baka wannan fuska kamar haka. To sai ka danna ba sign in ba ni Telegram link ba sai ka danna sign up. Za baka dama inda za ka saka username ɗinka da email da kuma password da confirm password sai ka danna. Insha Allah za ka ta kai successfully. Kana yi za ka shiga abin da ka shiga desktop. Za ka
da za ka 0.6 kullum za a karbi 0.6 kullum za a karbi 0.6 kuma minimum withdraw da sanar dala ne wanda da wuri da mutum zai amfana da wannan bayan shi saba ba mu ce kowa ya sa kudin sa ba da harkar da ya tafi ne kowa ya kokari ya domin shi mai amfana kar wanda mu ce kowa ya kokari ya sa kudin sa da abu ne na furi kuma karuwa ce to yana da kyau ko duk mu cika mu amfana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanda bai gane ba kuma akan wani abu zai iya mana magana sai mu masa ƙarin bayani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina yau kuwa barka da safiya da fatan kowa ya tashi lafiya. So kamar dai ka sani wannan update ɗin mun kawo shi jiya, wasu sun yi wasu kuma ina ganin ba su yi ba. To gaskiya wannan in baka yi ba ka yi kokari ka fara yi domin za a samu alkhairi da shi sosai. Na farko in ka danna link din zai baka daman da zaka registration, zaka saka username ɗinka, bayan ka saka username zaka saka email ɗinka, in ka saka email ɗinka zaka yi password, zaka yi confirming password. So register sa ba ta da wahala, kana yi zai nuna maka register ka ta yi. In register ka ta yi ga guri nan na farko za ka ga an sa reward nan za ka taba, in ka taba za su baka 0.6, in sun baka 0.6 so kuma akwai hanyar da za su baka gift $2. Hanyar $2 shine za ka taba menu ɗinka, in ka taba menu ɗinka zai bude maka, in ya bude maka za ka ga telegram, za ka ga $2, za ka taba telegram ɗin, za ka join ɗin group ɗinsu na telegram. In ka yi za ka shiga ƙasa, in kai ƙasa za ka ga sun tura maka da wani link, wannan link din suka tura maka shi za ka yi clicking a kansa zai kai ka, za ka yi scrolling down ka tafi ƙasa za ka ga $2. In ka taɓa $2 za ka taɓa ta, kana taɓa ta zai yi wannan ɗinka zai fita, za ka dawo da shi ka saka username ɗinka ka saka password sai ka ƙara shiga, an ba su baka ba sai ka ƙara komawa telegram ɗin. In ka koma telegram ɗin kana zuwa ka taɓa wannan link ɗin da suka baka, so za ka gani kana scrolling down wannan link ɗin, kana taɓa shi kana scrolling down zai kai ka wani page, kana yin ƙasa za ka gani da aka sa $2, kana taɓa shi za ka ga sun baka $2. So kuma minimum withdraw ɗinsa $5 ne, kuma guarantee wannan yana fita legit ne, sabon platform ne, so kafin su ko canja tsari ko wani abu ya kamata a ce mun amfana. To ina yi wa kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Wanda bai gane wani abu kuma in ya so sai ya taɓa mu, sai mu nuna masa ga shi ga yanda zai yi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar inda kuka sani muke kawo abubuwan da za a samu alkhairi ta hanyar online business, to wannan wani sabon platform ne. Kullum kai registration, kullum rana ta Allah kai registration za ka karbi 0.6 USDT, kuma minimum withdraw ɗinsa $5 ne, 5 USDT ne. In ka kai 5 USDT to za ka cire, in kuma kana gaggawa nan za ka iya depositing na 20 USDT, amma dai ba mu ba kowa shawarar ya yi depositing ba. Kowa ya bi ya cika ya yi registration, za ka sa username, email, confirming password, za ka sa password, za ka confirm password, za ka danna sign up, shikenan ka registration. In ka tashi sign up za ka shiga, kana shiga sign up za ka yi registration ɗinka successfully, kuma ba shi da wahalar registration, kuma minimum withdraw $5 ne. In ka kai $5 za ka cire kayanka ba tare da bata lokaci ba. Shi samu ga yana da kyau, kafin a yi yawa sosai muka kawo ƴan uwanmu kowa ya ji ya amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yauwa da zaran ka danna link din zai baka wannan fuska kamar haka, to sai ka danna ba sign in ba ni telegram link ba, sai ka danna sign off, za a baka dama inda za ka saka username ɗinka da email da kuma password da confirming password, sai ka danna login.
to insha Allah za ga account ɗinka ya successfully. Kana yi za ka shiga, akwai inda ka shiga desktop, za ga inda za ka karbi 0.6 kullum, za ka karbi 0.6 kullum, za ka karbi 0.6 kuma minimum withdraw ɗinsa $5 ne. So kaga da wuri mutum zai amfana da wannan platform din, shi sama yana da kyau. Ba mu ce kowa ya sa kuɗinsa ba, tunda harkar dai zabiri ne, to kowa ya yi kokari ya domin shi ma ya amfana. Kar wanda mu ce kowa ya yi depositin ya sa kuɗinsa ba, tunda abu ne na furi kuma karuwa ce, to yana da kyau mu duk mu cika mu amfana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanda bai gane ba kuma akan wani abu zai iya mana magana sai mu masa ƙarin bayani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina yau kowa barka da safiya, da fatan kowa ya tashi lafiya. So kamar dai doka sani, wannan update din mun kawo shi jiya, wasu sun yi, wasu kuma ina ganin ba su yi ba. To gaskiya wannan in baka yi ba, ka yi kokari ka fara yi, domin za a samu alkhairi da shi sosai. Na farko, in ka danna link din zai baka daman da za ka yi registration, za ka saka username ɗinka. Bayan ka saka username za ka saka email ɗinka. In ka saka email ɗinka za ka yi password, za ka yi confirming password. So register sa ba ta da wahala. Kana yi zai nuna maka register ka ta yi. In register ka ta yi, ga guri nan na farko za ka ga an sa reward, nan za ka taɓa. In ka taɓa za su baka 0.6. In sun baka 0.6, so kuma akwai hanyar da za su baka gift $2. Hanyar $2 shine za ka taɓa menu ɗinka. In ka taɓa menu ɗinka zai buɗe maka. In ya buɗe maka za ka ga Telegram, za ka ga $2. Za ka taɓa Telegram ɗin, za ka join ɗin group ɗinsu na Telegram. In ka yi, za ka shiga ƙasa. In kai ƙasa za ka ga sun tura maka da wani link. Wannan link ɗin suka tura maka shi, za ka yi clicking a kansa, zai kai ka. Za ka yi scrolling down ka tafi ƙasa, za ka ga $2. In ka taɓa $2, za ka taɓa ta. Kana taɓa ta zai yi wannan ɗinka zai fita. Za ka dawo da shi, ka saka username ɗinka, ka saka password, sai ka ƙara shiga. An ba su baka ba, sai ka ƙara komawa Telegram ɗin. In ka koma Telegram ɗin, kana zuwa ka taɓa wannan link ɗin da suka baka, so za ka gani kana scrolling down wannan link ɗin, kana taɓa shi, kana scrolling down zai kai ka wani page. Kana yin ƙasa za ka ga inda aka sa $2. Kana taɓa shi za ka ga sun baka $2. So kuma minimum withdraw ɗinsa $5 ne, kuma garanti wannan yana fita legit ne, sabon platform ne. So kafin su ko canja tsari ko wani abu, ya kamata a ce mun amfana. To ina yi wa kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Wanda bai gane wani abu kuma in ya so sai ya taɓa mu, sai mu nuna masa ga shi ga yanda zai yi insha Allah.